من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يومنا 15 ga watan Dhul-Qa'ada, hijira ta fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1444, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja, don darasin littafi da muka fara sati da ya gabata na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa da muwafaka na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da darasi. Sati da ya gabata muka yi darasin farko, kuma a wannan masallaci wannan shine littafi na uku na wannan mawallafi, Allah ya masa rahama, da muke karantawa. Na farko mun karanta birrul walidain mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi was sunna. Na biyu mun karanta silatul arham mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi was sunna. Yanzu muna hisnul muslim min azkaril kitabi was sunna. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana dacewa da muwafaka wajen karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Iyayenmu gaba ɗayansu da malamanmu da zuriyarmu waɗanda suka riga mu da gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu, ya yi jinƙai zuwa gare su. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata mu. Masalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mithlul hayyi wal mayyit. Gabanin nan akwai dan uwa da muke darasi da shi a nan, a littafin farko ya sa an buga wasu copies fi sabilillahi an raba, shi da mutane biyu sun yi. A littafi na biyu ma haka, akalla an samu mutane biyu sun buga shi, tunda baya samuwa a nan. Na uku kuma yana samuwa a kasuwa. Na dai ga littafin a hannun mafiya yawan jama'a, don na san daman ba a rabuwa da shi. Duk da haka ya sa a sayi kwafi guda 100 a ba waɗanda suke da bukata, ba su da halin mallaka. So da haka za a bayar. Na farko mu kiyaye, wanda zai karba ya zama daman bayi da shi, ba wai kana da shi a gida ka ga daman barinsa ba. Na biyu, za ka iya karantawa, za ka iya buɗe ka karanta, ko kuma ana iya karanta kana fahimta. Na uku, babu double. In ka karbi ɗaya har a gama darasi, insha Allah ta'ala wannan ɗayan ya isa, sai a bar wani wanda ke bukata ya samu. Insha Allah sai a bada takardun ko?
ga waɗanda ke kasuwa, amma an buƙaci a kawo akalla guda 500, amma Allah bai kaddara ba. Kuma akwai manya akwai ƙanana, to manyan kenan na dattawa ne, 'yan ƙanana ɗin kuma na yara go. Za mu tashi da ikon Allah a shafi na 7 a wannan littafi mai albarka. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم النبي tsira da aminci su tabbata gare shi yace mathalul ladhi yadhkuru rabba, misalin wanda yake ambaton mahaliccinsa, wallazi la yadhkuru rabba, da misalin wanda baya ambaton mahaliccinsa, mithlul hayyi wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da macacce. A saurara, kuma ba bukatan ka rika haka da yatsa ana darasi dan uwa go, a daina bai daga cikin ladabi, kuma kowa rabonsa yake samu. In kaga bai iso kanka ba to ba rabo bane, amma in naka ne ko wuce ka za a sai ya faɗi kan cinyarka insha Allah. Rabon mutum baya rabuwa da shi. Allah ya hada mu da rabonmu na alkhairi. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq, wannan hadisi riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, a littafi na 11 hadisi na 208, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa misalin wanda yake ambaton mahaliccinsa da wanda baya ambaton mahaliccinsa kamar misalin rayayye ne da macacce. La ilaha illallah. Da Allah duba girman wannan tashbihi, duba girman tashbihin nan. Wato ga wanda ya san balaga, idan aka ce akwai mushabbahun bihi, akwai wajhu shaba, akwai adatu tashbih. So ka duba tashbihin, mithlul hayyi, mathalul ladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu, sai ce menene mathalul hayyi wal mayyit, misalin macacce ne da me da rayayye. Kaga an yi tashbihin macacce da wanda yake rayayye, kaga an samu mushabba da mushabbahun bihi. Masal din nan shine a matsayin adatu tashbih din auren, don ba dole sai an ce ka kaza ba. Sannan ina ne wajhu shaba, menene wajhu shaba? Fiskar kwatantawa din. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه، كاغا الذي يذكر ربه شيني الحي، والذي لا يذكر ربه شيني الميت. أداة التشبيه شيني مثل الحي da aka fada, wannan masal din shine adatu. To amma ina wajhu shabah, ina ne fiskar kwatanta rayayye da macaccen da kwatanta mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah? Na'am, alhaya. Fiskar da aka kwatanta wajhu shaba, a ka'ida wajhu shaba an goge a hadisin. Menene wajhu shaba din? Shine babban darasin da zaka iya extracting daga cikin hadisi din. Menene wajhu shaba? Rayayye da macece, mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah. Shi mai ambaton Allah shine rayayye, wanda ba ambaton Allah macece. Shi rayayye idan ka bashi kudi yana masa amfani ko baya yi? Macece idan ka zo ka same shi kace ga naira 10,000 za ta masa amfani? Rayayyen ka bashi abinci zai iya ci ko ba zai ci ba? Macece fa? Rayayyen ka bashi tufa zai sa? Macece fa? Abin da ake nufi shine zikirin shi yake mai da rayuwarka ga baki ɗayanta mai amfani. Idan ba ka zikiri to rayuwarka ba ta da amfani, kamar macece ne, ba abin da ke masa amfani. Me dalili? Saboda hatta shi karanta ƙur'ani ya ambaton Allah ne, ya shiga cikin babin zikiri. Shaykhul Islam rahmatullahi alai yana kwatanta ambaton Allah a zikir da cewa misalinsa shine kamar misalin ruwa ga kifi. Wannan ruwa din shine ambaton Allah. Idan ka cire kifi a ruwa akwai zaman lafiya? Ka sa shi akan tsandauri ka ce anan zai rayu, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba.
to wannan ruwa din shine ambaton Allah ga mai imani. Don haka kenan mutumin da yake zaune baya karanta Qur'ani zai yi bacci bai san addu'ar da ake ta bacci ba, ya farka bai san wacce ake ta farkawa ba, ya shiga banɗaki baya addu'ar shiga banɗaki, ya fito baya addu'ar fita a banɗaki, ya fita a gida bai addu'ar shiga fita gida, ya koma gida bai addu'ar komawa gida, ya shiga kasuwa bai addu'ar shiga kasuwa, ya je makabarta bai addu'ar shiga makabarta, ya dawo gida bai addu'ar yin shiga gida, ya kwaɓe riga bai addu'ar da ake yi lokacin sa tufafi ko abin da ya kama da haka, ya ci abinci bai addu'ar cin abinci, ya kammala cin abinci bai addu'an kammala abinci, ya yi mu'amala da iyalinsa bai addu'a, to wannan sunansa macacce. Ko da ku iya da rai wannan in ka gan shi ka ga mutum macacce. Amma me ke mai da kai rayayye shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Zan dan ƙara gaggawa a littafin don ba littafin tafsiri ba ne kawai don mu shiga cikin addu'o'i da wuri a kammala ko? In aka tsawaita bayanin zai sa fahimtar za ta yi wahala insha Allah. Na'am. Tarama bismillah karanta mana wannan hadisi na gaba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam wa qala sallallahu alaihi wa sallam ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى قال ذكر الله تعالى. wannan hadithi ya cikin sahih na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai a littafi na 3 namba na 239. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya cewa hadithi na biyu kenan a babin. Hadithin na farko mathalul ladhi yadhkuru rabba, wannan hadithi din na mathalul ladhi yadhkuru rabba waye ruwaito hadithin a cikin sahabbai. Man huwa rawil hadith min as-sahaba? Shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an. Menene asalin sunansa? Abdullahi bin Qais radiyallahu an. Abu Musa wannan alkunyarsa ne, shi kuma wannan hadithi na biyu riwaya ne na Abu Darda radiyallahu an. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yace ala unabbiukum bi khairi a'malikum, shin bazan ba ku labari da mafi alherin ayyukanku ba? Ala menene ka'idanta? Kalimatu tanbih, ana aiki da ala ne dan tanbihi, wato kaman dan nabbaha mutane, an karar da su da wa'astar da su. In ka ce ala to kana tanbihi ne, tunatarwa da jan hankal mutane su saurare ka. Sai fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan hadithi da tanbihin sahabbai. Ala unabbiukum bi khairi a'malikum, shin ba zan ba ku labarin mafi alherin ayyukanku ba gaba ɗaya a duniya? Wa azkaha inda malikikum, kuma mafi tsarkin ayyukanku a wurin wanda ya mallake ku shine Allah subhanahu wa ta'ala. Malikikum, kalmar malik iya daga cikin sunayen Allah. Al-malik, al-malik, al-malik duka yakan zama sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala. To malikikum ala wazani fa'ilikum, fa'il ya'un ɗin ziyada ne. Malikikum malaka fa'ala, malik fa'il, mafhum? Don haka idan abu ya zo a siga na fa'ilun yakan zo kamar a matsayin maf'ulun, kuma yakan ya zo a matsayin fa'ili. Ya ta'allaka inda aka yi istikhdamin kalmar yake bayyana fa'ili ne ko maf'ulun bihi. Don haka malik a nan fa'il ne ko maf'ul? Na'am? Malik wanda ya mallake ku. Allah ne mai mallaka. Na'am, Allah ne mai mallaka. A wurin wanda ya mallake ku haka ne, zarafi ne da kafada, wato inda ya zama zarful makan, amma ina tambayin malik din ne. Na'am. Don haka mafi tsarki a wurin mahalicinku, wa arfa'iha fi darajatikum,
kuma mafi ɗaukaka darajar ku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Mu duba daraja uku. Darajar farko, shin ba zan ba ku labari da mafi alherin ayyukanku ba? Na biyu, mafi tsarki a wurin mahalicinku? Na uku, mafi ɗaukakuwar daraja a wurinsa? Sannan na hudu, wa khairin lakum min infaqi zahabi wal fidda, min infaqi zahabi wal wariq, kuma mafi alheri gare ku fiye da ciyar da zinare da alwarik azurfa. Wato ya fi a ce kun mallaki sto na zinare da azurfa, ba wai iya zinare da azurfa da ke mata ke sawa kawai a wuya ba, ko dan wanda yake zobe ko wanda yake hannu warware ko sarka, a ce kun cika sto na zinare da azurfa. Me yasa za ka wannan ana karatu? Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, kuma wannan aikin alkhairin yana da alheri fiye da ku gamu da abokin gabanku. Fatadribu a anaqahum, ku daki wuyan abokanan gaban a filin daga. Wa yadribu a anaqakum, kuma su ma su bugi wuyanku. Wato falalan aikin ya fi ku tafi filin daga gwagwarmaya dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu bala, suka ce haka ne ya manzon Allah, muna so mu sani. Qala sai ya ce zikirullahi ta'ala, wannan shine ambaton Allah. Idan kuna ambaton Allah da ambatonsa da ya tabbata a ƙur'ani da sunna, kuka yi yadda shari'a ta karantar da ku ambaci Allah, in yana da adadi ku tsaya akan adadin, in yana da siga ku tsaya akan sigar da shari'a ta karantar da ku, in bai da adadi ku yi shi bisa ga yadda ladabin ambaton Allah ya dace. Wannan darajarsa a wurin Allah ya fi dukkan ayyukanku, ya fi su tsarki, ya fi su ɗaukaka, ya fi wanda ya je filin daga don ɗaukar kalmar Allah matukar shi baya ambaton Allah din. Shi sa na daga cikin mafi girman ayyukan alkhairi da yake nauyaye skeli gobe kiyama shine mu shagaltar da bakinmu da ambaton Allah. Yau ambaton Allah ya yi karanci, sai mutum ya zauna ya yi awa guda yana taɗi, wani taɗi ne akan 'yan ƙwallon ƙafa, wani taɗi ne akan harka ta duniya ko abin da ya kama da haka, amma a wannan zaman babu ambaton Allah. Ibn Umar radiyallahu an da sahabbai da dama suka ce ko zama majalisi aka yi da fiyayyen halitta ana ganawa bai rabuwa da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka yi jena cewa rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Yace mun zauna wuri daya, gabanin ya miƙe ina jin sa kasa yana faɗa, na irga sama da gafa 100 yana faɗa, yana cewa ya Allah ka gafarta mu, ka karbi tuba na, kai mai gafara ne mai jin kai. Wannan fa shine as-sadiqul masduq, shine wanda Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na kurakuransa. Idan akwai abin da zai a nan gaba fil mustaqbal, in the future, a rayuwarsa Allah ya yafe masa, amma bakinsa yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan littafi idan muna karanta shi muna haddacewa mu canja rayuwarmu. Dukkan wani abin da bakinka yake faɗa na surutu, na musu, na gulma, ana rubutawa, in ma a rubuta in kai magana alkhairi ko sharri, ko a rubuta maka mai kyau ko mai muni, kuma ka je ka tsaya gobe ga Allah kai ta bayani. Da mu rika shagaltuwa da taɗi da bai da amfani, da musun da ba zai amfanar da mu da komai ba a duniya balle a lahira. Wallahi gara mu rika ambaton Allah, mu zama mun shagaltu da karanta Qur'ani duk inda muke. In ma taɗi ake kana wurin, ka fahimci wannan taɗin ba ta inda zai amfanar da kai a lahirarka, kuma ba lada za a baka a ciki ba, gara ka bar masu yi suna yi kana subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mu yi ta ambaton Allah, mu saba da wannan, kar ya zama mun sabar da kanmu da surutu da gulma. Allah ta'ala ya kare mu, ya gyara ayyukanmu. bismillah arrahman. وقال صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله إن شرائع الإسلام قد كثرت علي فأخبرني بشيء
أتشبث به؟ قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. jazakumullahu khaira. in na bar aran masu ya sauke littafin, ka san su aran mummi sun saba zubo ayoyi, to in ka rabu da su yanzu dan da shiru nayi to kuma sai ikon Allah. Hadithi na uku a wannan littafi, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace, wannan hadithi iya cikin sunan na Imam at-Tirmidhi, hadithi na 3377. manzon Allah yana cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa, wannan shi ake cewa al-hadithul qudusi. Wato al-hadithul qudusi shi hadithi ne amma maganar Allah ce, ba magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ba. Mun fi sanin sa da al-hadithul qudusi, amma na ce masa al-hadithul ilahi, sunansa ne, ko a ce al-hadithul rabbani, duka waɗannan sunayensa ne, ko ka ce al-hadithul qudusi ko al-hadithul ilahi ko al-hadithul rabbani, duk wanda ka faɗa yayi. To shi ba ga a cikin sa sai a ce qala rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi, ko kuma qala Allah ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. A wata siga sai a fara kiran sunan Allah, sai a ce cikin abin da fiyayyen halitta ya ruwaito daga gare shi. A wani wuri a kira sunan fiyayyen halitta daga farko, sai a ce cikin abin da ya ruwaito daga wurin mahalicinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Bambancinsa da ƙur'ani, shi ƙur'ani muta'abbad ne bi tilawatihi, amma hadithul qudsi ba muta'abbad ne bi tilawatihi ba. A hadithul qudsi zaka karanta ne ka san ma'anan ka yi aiki, amma shi kuma ƙur'ani ana bautan Allah da tilawa, ka zauna ka buɗe kai ta karantawa, to abin bauta ne ga Allah. Na ɗaya. Na biyu, ana karanta ƙur'ani a sallah wurin ibada, ba a karanta hadithul qudsi a cikin sallah. Ba za ka tsaya sallah kai wala dhalin ka ce yaqulu Allah ta'ala ana inda zanni abdi ba za ka yi ba, ba za ka karanta shi a sallah ba. Sai dai me? Sai dai idan yayi magana akan sallah zaka koyi darasin nasa kai aiki da shi a cikin sallah din. Mafhum? Tayyib. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukaki yace, ana ni inda zanni abdi bi, ina wurin da bawa na yake zaton ina wurin. Wannan hadisi din shi yake wajabta mana husnul zanni billah. Duk halin da muke ciki mu rika kyautata zato zuwa ga Allah, kar ka rika muzanta zato zuwa ga Allah. Zato ga Allah ga hukuncinsa, kar ka kuskura ka muzanta zato. Na biyu kuma, kar ka muzanta wa kanka zato cikin abin da Allah zai baka. Kar ka ce to Allah ma ko ka roke shi ba zai baka ba, ai na ma bai yi ba, ai kaza kaza wata kila ni baya bani. Kar ka yi wannan. Irin zaton da kake yi wa Allah shine irin hukuncin da Allah yake maka. Wanda yi wa Allah zaton alkhairi, to Allah yana hada shi da alheri ninkin ba ninki. Wanda ya muzanta wa Allah zato, Allah yana barinsa da wayansa, sai al'amari ya lalace masa. Shi yasa kullum mu rika kyautata wa Allah subhanahu wata'ala zato. Kuma in addu'a kake, ka rika kyautata zaton cewa in kai addu'an Allah ta'ala zai amsa maka. Shi yasa hadisi yace mana ai fad'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Hadisi iya cikin sahihul jami, hadisi na 345. Yace ku rika roƙon Allah kuna da yaƙini a zuciyarku cewa Allah zai amsa muku. Kar ku rika roƙon Allah kuna zaton kai zai amsa ku, ba a yi wa Allah haka. Irin zaton da kake wa Allah shine irin abin da Allah yake saka maka da shi. In kai zaton alheri, ka samu yaƙini, ka amince Allah mai tausayinka ne, to za ka ga tausayi ninkin baninki. In kai zaton Allah mai karɓar addu'arka ne, to zai karɓa maka. In kai zaton Allah mai taimakonka ne, to zai taimake ka. Amma idan ka muzanta zato ga Allah, to duk abin da ka ɗauka, to haka Allah ta'ala zai saka maka da shi. Mafhum? Tayyib. Wa ana ma'ahu idza zakarani, Allah ya ce ni ina tare da bawa idan ya ambace ni. Duk lokacin da ka ambaci Allah ka nemi taimakonsa, to Allah ta'ala zai taimake ka. Wannan hadisi iya karantar da muhimmancin zikiri. Kaga cewa Allah yayi idan ka ambaci Allah din, wa ana ma'ahu idza zakarani, ni ina tare da shi idan yayi me, in ya ambace ni. To lokacin da kai ambaton Allah, kai zikiri na shari'a, to abin da kake neman Allah din ya taimake ka, sai ya taimake ka. In a cikin zikirin addu'a ce ta roƙo, sai ka kyauta da zato ga Allah, to in kai Allah zai amsa maka.
idan wani abu kake nema na maslahar ka ta duniya sai kai kyakkyawan zato ga Allah ka kiyaye ladubban yin wannan addu'a don to Allah zai amsa maka. Shine wa ana ma'ahu idza zakarani, ni ina tare da shi idan ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, idan ya ambace ni a cikin ransa a ɓoye tare da shi to Allah ta'ala ya ce ni ma zan ambace shi a cikin raina ba tare da sai na yi mai ba tare da sai na faɗa ba. Mafhum? Yadda ka ambaci Allah, idan ka ambaci Allah bi ma'ana a ɓoye to Allah shi ma zai ambace ka a ɓoye. Ambatan Allah a ɓoye shi ma daraja ce. Baya ga wannan ya ce wa in zakarani fi mala'in, idan kuma ambaton na wanda ya a cikin jama'a ne ya ce zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni kuma zan ambace shi a cikin wani taron da ya fi taron da shi ya ambace ni alheri. Shine in ka ambaci Allah yadda muke tare a nan, sai muka ambaci Allah da karanta ƙur'ani ko da karanta wata addu'a ko da tafsirin ƙur'ani ko da tilawan ƙur'ani ko da haddan ƙur'ani, wannan taro namu akwai bayan Allah na ƙware, akwai musulmai, akwai muminai insha Allah ta'ala, akwai jama'ar da Allah yake son su, darajar wani tafi wani, akwai wanda mai yiwa ne a cikinmu nan iya da ƙololuwar daraja a wurin Allah. Wa ma'a zalika Allah kuma sai ambace ka a cikin taron da ya fi wanda ka ambace shi, shine taron mala'iku, su mala'ika Jibril, su Israfil da sauran mala'iku, su Ridwan, su Malik, waɗannan manyan mala'iku sai Allah ta'ala ambace ka a cikin taron su. Shi yasa ambaton da Allah yake yi wa bayinsa a cikin jama'a wani lokaci shi ke sa bayin Allah na kwarai suke son bayin Allah na kwarai yan uwansu, kamar yadda hadithai da dama suka ambata. Haka sai kana son wani mutum, mai dalili Allah ya so shi, ya sanya sonsa a zukatan mala'iku, ya umurci mala'iku sanya sonsa a cikin zukatan bayin Allah, sai ka ji kana son sa. Ganin mutum za ka yi ba abin da zai baka sai ka ji daɗi a ranka, saboda me? Saboda kauna don Allah. So idan ka ambaci Allah a cikin taro bisa ga yadda shari'a ta ce ambace shi, to Allah zai ambace ka a cikin taron da ya fi wannan alkhairi. Ai ka san babu kokonto waɗancan mala'iku biyayyarsu ga Allah da nagartarsu ga Allah ta fi biyayyarmu da nagartarmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a zalika fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma hadithai sun tabbatar da yana iya zama mai daraja fiye da su, kamar yadda kuma wasu ayoyi suka bayyana haka. Babu lokacin magana mai tsawo akan wannan matsala ce ta tafsirin Qur'ani. Na'am. Wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa na ya kusance ni kwatankwacin shibiri guda daya. Menene shibiri? Da Hausa yake cewa dani haka, shine shibiri haka. Shine kaman damka ɗaya haka na tsawon hannu. Dani guda ɗaya kenan ko? Allah ta'ala yake cewa taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi zira'i. Menene zira'i? Duka wannan shine zira'i gaba daya. In ka kusanci Allah kaman haka, ma'anan kusanci da ake yi shine idan alakar ka da Allah ta ƙara kyautatuwa kwatankwacin haka, to Allah ta'ala kuma zai nufe ka da rahama da yadda da jinkai kwatankwacin zira'i guda daya. Dama menene? Zani ne ta tadda mu je mu. Mafhum? Tayyib. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, idan bawa na ya kusance ni kwatankwacin zira'i guda ɗaya, shine miƙewan hannu haka. Kaga shibiri shine damkan hannu ɗaya daga babbar yatsa zuwa yatsa ta biyu idan ka buɗe kaman kana auna yaji. Zira'i kuma daga nan haɓarka, daga hamata in ka miƙe hannu har zuwa ƙarshen yatsa shine zira'i. Ga wanda suke sauraro ba sa ganin mu. To idan ka kwasanci Allah daga tsawon da yake kwatankwacin hamata nan zuwa kan yatsar hannunka ka miƙe hannu a matsayin zira'i, Allah ta'ala ya ce ni kuma mai taqarrabtu ilaihi ba'an, ni kuma zan kusanci bawa na ba'i guda. Menene ba'an? Na'am? Ba'an shine hannaye biyu gaba daya, kai haka, in ka bude haka shine ba'an. In ka kusanci Allah daga hannun tsawo ɗaya, to Allah kuma zai kusance ka kaman buɗe hannaye ga baki ɗaya guda biyu, shine ba'an.
Allah zai kusance ka haka. Don haka idan ka nemi taimakon Allah da rahamarsa da jinkansa da yaddarsa da gafararsa da taimakonsa kwatankwacin zira'i ɗaya hannu ɗaya, to Allah kuma zai kusance ka da duk abin da ka nema kwatankwacin hannaye guda biyu a buɗe. Wato duk abin da muke nema a wurin Allah, abin da hadisin ke bayyana mana, Allah yana shauƙin ya ba mu abin fiye da yadda mu muke bukatansa. Shi ne babban saƙon, duk abin da kake nema Allah ta'ala yana buƙatar ya baka abin fiye da yadda kai kake bukata. Shi yasa idan ka gafan mutum ya je lahira ya shiga wuta, to gaskiya zamansa mutumin banza ya kai ƙololuwa. Ya zama a shaidancinsa grade ne number 1. Amma in ba haka ba, rahamar Allah tana da yawa, gafara Allah na da yawa, jinkan Allah na da yawa, taimakon Allah yana da yawa. So da haka in kaga mutum ya lalace, to al'amarin ne yayi muni in ya shiga wuta. Allah ya kare mu daga wuta, kuma Allah ya samu a cikin bayin da Allah ta'ala yake taimakon su. Wa in atani yamshi ataituhu harwala. Idan bawa na yana neman taimako na, yana ambato na, iya neman gafara ta da jinkaina kwatankwacin mai yin tafiya, ni kuma Allah ta'ala ya ce zan zo masa harwala kamar mai sassarfa. Wannan duka mai ke bayyana mana abin da muke nema a wurin Allah yana ba mu abin da muke nema fiye da yadda mu muke bukatan abu. Duk abin da kake nema a duniya na ni'imar wannan duniya ko na jin daɗin duniya, wallahi al'azim idan ka bi Allah, Allah yana bukatan baka abun fiye da yadda kai kake bukatansa. Allah yana bukatan ya baka fiye da yadda kai kake bukatansa. Mafhum? Tayyib. Wannan shine hadisi na uku. Hadisi na hudu, wa an Abdullahi ibn Busr. Wannan shi hadisi riwaya ce na Abu Huraira wanda muka kammala yanzu, hadithul Qudusi. Abu Huraira iya da sunaye da yawa da aka yi sabani, amma mafi mashhurin sunansa shine Abdurrahman bin Sakhr bisad. Hadithi na hudu, wa an Abdullahi bin Busr radiyallahu an anna rajulan qala ya Rasulallah inna shara'i al-islam qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi qala la yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah. Wannan hadisi daga Abdullahi ibn Busr, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, lalle wani mutum, qala ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah. Anna rajulan ba a faɗi sunansa ba, wannan yake bayyana mana idan mutum ya zama majhuli ne, inda a cikin matani ne na hadisi la yadur. Majhuli, jahalan sunan mutum a cikin matanin hadisi baya cutar da hadisin. Inda majhuli ke cutarwa shine cikin isnadin hadisi, haddathani fulan an rajulin, to nan akwai matsala. Dole sai an san wane ne, shin adali ne ko ba adali, saboda ba a karban hadisin kowa sai wanda yake mai adali. Kuma a wajen adalcin sai an samu wanda ke da dabtu ko tammul dabti ko kuma khafifud dabt. Kuma sai ya zama mutum ne da ya nisanci wasu aibobi da ke iya sa wa hadisi matsala, kamar kasratul gafla ko waham ko su'ul hifz ko mukhalifatu thiqat ko abin da ya kama da wannan. Dole sai ya nisanta. Aka san mutum iya da gafala da yawa ko iya da jahala ko kuma iya da mummunar hadda, idan ya yi haddan sai ka ganta upside down, sama ƙasa, to shi ma yana cutar da hadisinsa. Ana so a samu mutum mai tammul dabt, wanda memorinsa idan ya hadda duk abin da ya karanta yana kiyayewa. Mafiya yawan malaman hadisi Allah yana musu baiwa da hadda matuƙa da gaske. Matuƙa da gaske mafiya yawan malaman hadisi sun shahara da hadda. Waɗanda ake ga suke da khafifud dabti, kamar hadda suna da ɗan rauni a malaman hadisi, kana samu suna haddace hadisi 200,000 zuwa 300,000. Kuma ba haddacewa duka da isnadi da matani, duka sai ya baka haddasa ne fulan an fulan an fulan. To da dama sai ga wannan category su mafiya yawa sun zo cikin wannan ake khafifud dabti ne. Amma waɗanda suke da tammul dabti da daman su akwai wanda sun kai haddan hadisi miliyan 1 ko abin da ya kama da haka. Babbar magana ko? Wani ya tuna 40 hadith din zago yadda ake ta fama da shi. Allah ya samu wange lafiya.
don haka anna rajulan lalle wani mutum kala ya ce ya rasulallah ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna shara'i al-islam qad kathurat alayya lalle shara'i shine jam'i na shari'a ash-shari'a kwaya daya ash-shara'i kuma a wurin malaman nahwu jam'u taksir ne wanda an kassara sura na al-asl dinsa to lalle shari'o'in musulunci kathurat alayya manzon Allah sun yi yawa ga salloli biyar ga azumi ga aikin hajji ga zakka ga karanta ƙur'ani ga gaida marasa lafiya ga zuwa makabarta ga kaza duk waɗannan ayyukan suna da yawa manzon Allah abubuwan ayyukan suna da yawa nake gari kuma gashi a ciki ana son dan a samu lokacin da za a je a nemi abinci yaya za mu yi kadi kafurat alayya manzon Allah wallahi ni dai sun mini yawa shi yasa shi a ka'idar musulunci kana da tambaya ko kana jin wani abu yana taba imanin ka koya maka yawa sai ka wuto ka faɗa haka ake yi akalla ka samu nutsuwa kai da ladabi ka ce ni fa malam kaza din nan fa ina ga kaman ya mun yawa ko akwai wani sauki a kai ne in akwai sauki sai a baka in ba sauki kuma sai a ce to kai hakuri ka ci gaba da babu sauki far mu ta zuwan duniya ba mun zo duniya ne dan wani abu sai dai mun zo duniya dan mu bautawa Allah so da haka duk abun da zai dauke hankalinmu daga bautan Allah to an yi asara wajibi mu yi prioritizing bautan Allah akan komai mu muhimmantar da shi akan komai don dalilinsa muka zo duniya mafhum tayyib fa akhbirni bi shay'in yace manzon Allah ka bani labarin wani abu atashabbathu bihi ay atamassaku bihi ka gaya min wani abu da zan rike shi hannu biyu wanda koda na samu naqasu a wasu ayyukan falala da na filfili ban yi ba wannan abun da zan rike din zai cike min gibi me ya dace da rika yi qala yace la yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah ka tabbatar harshenka bai bushe ba daga ambaton Allah subhanahu wata'ala a duk halin da kake kai ta ambaton Allah subhanahu wata'ala kar ka rage kai ta ambaton Allah wannan hadisi ya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai hadisi na 3375 wannan shi sa na bamu misali sati da ya gabata yadda magabatan mu suke ambaton Allah ko daga nan yan kusa ga irin Sheikh bin Bas rahimahullah ko darasi yake ana tambaya zaka ji bakin sa yana ambaton Allah ana karanta masa tambaya ko ana tambaya zaka ji na astaghfirullah subhanallah walhamdulillah astaghfirullah subhanallah walhamdulillah haka bayan Allah na kware suke duk lokaci suna kokarin su yi utilizing dinsa suna ambaton Allah subhanahu wata'ala a cikin sa haka ake so mu kasance mafhum tayyib ambaton Allah nan bayan ladan ambaton Allah fa ka sani yana kara maka imaninka na biyu yana kuma kara imaninka daga shaidan na uku yana maka katanga daga wasu al'amura na sabon Allah da kai baka sani ba manzo Allah ya ce karka bar harshenka ya bushe daga ambaton Allah kaga la yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah nan ma akwai tashbihi an kwatanta harshe da danye me yake nufi da danye shine zama bakinka kullun ambaton Allah yake bayan Allah na kware in suna bacci kana kusa da su ko juyi suka yi sai kaji sun ambaci Allah a cikin juyin nan sai ka ga wani ambaton Allah kuma a bacci yake saboda jikin ya saba in farkawa ya ambaton Allah yake mafhum tayyib na'am وقال صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في صفة فقال أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم. فقال يا رسول الله نحب ذلك. قال فقلنا نعم فقلنا يا رسول الله نحب ذلك. قال أفلا يرى
وثلاث خير له من ثلاث وأربع خير له من أربع ومن أعدادهن من الإبل. نعم، جزاكم الله خيرا. من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, iya da lada guda nawa, iya da lada a ciki. Sai ce wal hasana bi ashari amthaliha, dukkan wani abu na lada kuma ana ninka shi gida 10 ne, kamar da ƙur'ani ya bayyana mana wannan wurare da dama. Dukkan wani abu na lada ana ninka shi wurare nawa? Sau guda 10. Sai ce wala aqulu, amma bana cewa alif lam mim harfun, sai dai ba ina nufin alifun da lamun da mimun harfun bane, walakin sai dai alifun harfun. Shi alifun leta ɗaya ne, harafi ɗaya. Idan ka faɗi alifun a ƙur'ani, alif, ka samu lada 10. Lam ɗin nan in ka faɗa, ka samu lada 10. Mim in ka faɗa, ka samu lada nawa? Lada guda 10. Kana kiran kowane harafi ɗaya lada guda 10 Allah subhanahu wa ta'ala yake baka. Mafhum? Tayyib. Wannan yake ƙara bayyana mana falala na ambaton Allah, don ƙololuwan ambaton Allah shine tilawatul Qur'an. A dukkan ambaton Allah, tilawatul Qur'an shine na gaba wajen samun lada, don Qur'ani littafi ne alladhi yu'badu Allahu bihi, wanda ake bautawa Allah subhanahu wata'ala da shi. So kula ga wannan, a dukkan ambaton Allah, qira'atul Qur'an aw tilawatul Qur'an shine na farko. Mafhum? Tayyib. Kuma a wannan yake bayyana mana dukkan harafi a Qur'ani muna da lada guda 10. Wannan yasa wasu malamai idan suka karanta sura sai su irga haruffanta, sai su ce harafi kaza ne. In sun gama sai su yi lissafi gida 10, su yi multiplying by 10, sai su ce to in Allah ya karba, in harafi 1330 sai su yi multiplying by 10, sai su ce to yanzu mun samu lada 1000 kaza kaza. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana karhanta wannan, shi baya so yayi. Yace kawai ibada ta da Allah ni ba sai na irga ba, gara in bar mala'iku su yi ta irga bin, kada irga wanda ya ta yi ina lissafi ya zama na yaudari kaina da kaina. Tunda na san ba za a cuce ni ba, to gara in bari mala'iku su yi ta irga mini, ya fi mini sauki. Amma a cikin magabata akwai wanda sun zauna suna iya irga hatta haruffa na Qur'ani, kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo cikin tafsirinsa mujalladin farko shafi na 99, ya kawo irin maganganun Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah da suke irga adadin Qur'ani, harufan Qur'ani. Harafi nawa ne a Qur'ani? Haruffa nawa ne? Ka yi ƙoƙari amma baka kawo shi daidai ba ustaz, amma ka yi ƙoƙari. Irgen kala-kala ne, wanda ya fi shahara shine na Mujahid bin Jabr rahmatullahi alaihi, shi kuma ɗalibin Abdullahi bin Abbas ne, a gabansa ya haddan Qur'ani ya koyi tafsiri. Shi ya zauna san da ya irga dukkan harufan Qur'ani dalilin wannan hadisin, ya san harafi nawa ne a Qur'ani. Bayan kirgensa akwai na wasu, amma sabani akan samu sabanin adadin haruffa, amma dalilin sabanin shine ittifaki akan menene harafi suka saba da juna. Yanzu misali, in nace alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ayar farko a cikin suratul fil, idan ka ce kaifa harafi nawa ne? Zaka ce 3, wani yazo sai ce 1 ne. Me dalili? Shine ai in ka dauka ko a nahawu, ai an ce kalimatu thalathati anwa, ismun wa fi'ilun wa harfun. To karkashin harfun din nan hatta harafi ne, kaif harafi ne, ila harafi ne, fi harafi ne, inna harafi ne, anna harafi ne. Inna wa anna littaukid, qadi littahqiq, hatta kuma kaga lil ghaya ji ai ko? In ka zo ka ce hatta
yuntasara sai a ce yuntasara fi'ilun mudari'un mansubun bi ish bi hatta. me dalili saboda hatta harafi da take yi wa mai fi'ili mudari'i nasaba bi an mudmara wujuban. to kaga ai kai ma ka ce anan haruffa ne, to sun suka zo kan waɗannan hurufu na larabci sai su ce to hatta harafi da sai ne ce a harafi uku ne. ai hadithin ya bamu misalin alif lam mim sai su ce to ai alif lam mim wallahu a'lamu bi muradihi bi zalik, shi yasa aka fada. amma inda ce aka yi lam yakunil ladina kafaru ai lam harafi ne tare da kuma akwai lamun akwai mimun. to sabani shine harafi bi mujarradil harf ko kuma harafi bi ma'anahu hakiki. wanda ya tantance wannan ake gana sa aqrabu ila sawab shine mujahir bin jabar alaihi rahmatullah. a irgensa yace a qur'ani akwai harafi 321,180 harafi 321,180. so kaga in ka karanta qur'ani duka kuma aka ce kowane harafi lada 10 to za ka yi wannan gida 10 ne, to zai baka kenan lada 3,211,800. to wannan shine irgen mujahid bin jabr na duk wanda ya karanta qur'ani Allah ya karba iya da lada 3,211,800. zan maimaita, iya da lada 3,211,800. mafhum tayyib. so da haka duk wanda ya karanta harafi a littafin Allah wannan shine ladansa. Allah ta'ala ya ba mu lada ninkin ba ninki, kuma Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. wannan hadisi a cikin sahihul jami'i sagir hadisi na 340. wa an uqbah ibn amir qala kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya fito wa nahnu fi suffa, alhali muna cikin suffa. suffa wani wuri ne a cikin masallacin fiyayyen halitta da aka yi, aka ware wa sahabbai da ke kwana a masallaci ba su da iyali ba su da gidan kwana, sai aka yi wani dan bangare a masallacin dan a ba su wurin kwana. akwai irin su Hanzala ibn Abi Amir, akwai irin su Uqba ibn Amir din, akwai irin su Abu Huraira radiyallahu an, akwai lokacin da Salmanul Farisi shi ma ya zauna a wurin, akwai lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya zauna a wurin. to wuri ne irin na talakawan masallaci da ba gida babu iyali. to kaga babu gida babu iyali ai sai me, sai kwanan masallaci. to mu dai lokacin da muke da ma gidan iyayenmu babu iyali mun yi kwanan masallaci. amma in kana da iyali kuma fa tana da haƙƙi. in kana ustazu ba kuma ce aka yi kana da iyali kuma masallaci ka shiga itikafin wata guda ba, kuma aka kana da iyali tana da haƙƙi. mafhum tayyib. amma har a yanzu wanda bai da wajen kwana kuma aka nutsu da shi na haddan qur'ani sai a ba shi kidin masallaci. kaga ladan ya samu mataimaki, ko da a kiran farko bai fito da wuri ba to sai akwai amar kiran sallah sai yayi tayi kafin Allah ta'ala ya ba shi iyali. gwagwaran mu Allah ya aurar da su. wani zai ce tuzurai ko, ni ba na bambancewa, in ba ka da iyali ka taɓa aure ba ka taɓa ba sunanka gwauro. ka ji da kyau, gwauro ka ji go? ga wani tuzuru wani a ɗan gyara abin a rufa ba wani rufawa, gwagware. to ku yi haƙuri ranku ya ɓaci. ai na muku addu'a Allah ya aurar da ku go. faƙala ya ce ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila butuhan. waye a cikin ku yake son kowace rana ya fita zuwa ga butuhan? butuhan wani tafki ne a bayan garin Madina, don yana musu magana a cikin garin Madina ne. au ila al-aqiq, ko zuwa ga aqiq, shi ma akwai wadil aqiq. wadil aqiq kuma ya tabbata a sunna cewa tafki ne mai albarka in ji manzon Allah, wadi ne mubarak. yana nan kusan kaman da mil 2 zuwa mil 3 daga bayan garin Madina za ka je asalinsa. yana nan wajen hanyar Zulhulaifa, amma ya keto har ta bangaren yammacin Madina ya shigo ha ta cikin gari. yanzu kusan wadin ya riga zama cikin gari. ɗaya daga cikin gidajen da na zauna a garin Madina zama na can yana kusa da wadil aqiq din. lokacin Sheikh bin Bas rahimahullah duk abin da za a gina muhimmi a Madina in an ce ina za a sai ce ku je kusa da wadil aqiq ku yi shi saboda albarkan da ke wurin. akwai shi yasa za ka ga hatta aljami'a al-islamiyya ba ta da nisa da wadil aqiq.
to wadi ne wanda yake mai albarka. Magabata da dama sun yi gida a wurin, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai, hatta Urwatu bin Zubair gidansa yana wannan wurin shi ma, ɗalibi ne na Aisha, to gidansa yana wurin Urwa. Mafhum? Tayyib. Kuma shi gidansa har a yanzu an ɗan yi renovating, bai lalace ba, har yanzu akwai tushen gidan ya fi shekara 1300, amma har yanzu yana nan burbuɗinsa insha Allah. Fa ya'ti minhu binaqatayn komawayin fi ghairi ithmin. Wane ne a cikin ku yake so yayi sammako ya tafi zuwa ga Butuhan ko Wadul Aqiq, ya zo da raƙuma guda biyu da suke ƙosassu, wanda hatsan suke cike da nono, kuma ba tare da yayi zunubi ba, wato kenan ba sata yayi ba kuma ba kwace yayi ba. Dan a lokacin a garin Madina, a Butuhan da Aqiq can, a nan ne ake samun tike na sai da raƙuma da sauran dabbobi, sai ba su kwatance da wurin da ake sai da dabbobin. Wala qati'ati rahimin, kuma ba tare da yanke zumunta ba daga gare shi. Qulna ya Rasulallah nuhibbu zalika, sai suka ce ya manzon Allah wallahi muna son haka. Fa qala, sai ya ce afala yaghdu ahadukum ila almasjid fa ya'lam, shin ɗayanku ba zai kama hanya ya tafi masallaci fa ya'lam ay fa yu'allim aw yata'allam, ya je masallaci ya koya ko ya koyar? Mutum ɗayanku ba zai bar gidansa ya tafi masallaci don ya koyi addini ko don ya karantar da addini ba? Yanzu zaman da muke a masallaci na sha ku baku misali, in mutum bai saba ba, wallahi yanzu dan awa ɗayan da muke wani in yi aka kashi nan sai ya ji awa 6 ne ko 7. A zaman na ya duba agogo kamar sau 77, sai haka dai har yanzu ba a gama ba, shi kaɗai sai da haka. Kai kuma in kana jin karatun baka an kada sai ka ce awa da suka ce har awa ɗayan ta yi, saboda kai bai kana tunanin bai wuce 30 minutes ba, min 30, amma shi duk ya kosa. To jama'a, zuwa majalisin ilimi a koyi karatu sabo ne, shi yasa mu rika karantar da 'ya'yanmu da kannanmu zuwa majalisin ilimi don su koyi zama a wurin. In ba haka ba fa, mutum ba zai girma sai ya zama ƙato zabgege tukuna saka cewa za a fara koya masu zuwa wallahi ba zai iya ba. Sai ya zo masallacin ya yi ta muku hamma, bare yanzu yana masallacin yana Twitter, yana masallacin yana Facebook, iya Instagram, iya TikTok, shi kadai fa masallacin na zaune, amma harkar da yake kenan, kuma duk ya damu. Kuma in ka kawo shi tunda bai saba ba, gaba kuma zai discouraging duk wani mai zuwa masallaci, zai je kai wallahi karka ji haka ne, suka ta azabtar da ni a masallacin. Wai aka azabtar da shi. Akwai wanda na sani shekara ta 2004 a aikin haji, kujera aka bashi, shi ko sallah bai saba ba, aka kai shi yayi kwanan Muzdalifan nan, ya je kwanan Amina, aka yi tafiyan Arfa da shi ba mota, shi kadai sai ce kai Allah jiwa da mugu ne, wallahi mugu ne, ashe haka ya shirya mini. Allah zai saka mu, wai mugu ne. Wai kaji, wai wanda ya kai shi aikin haji ya biya masa, wai shine mugu. Ya ce Allah zai saka mu, wallahi mugu ne, wallahi duk wanda bayanin bai mun ba, ashe mugun ta ya kulla mini. Allah ya samu wanye lafiya. Au ya qara ayatayn min kitabillah, ko mutum ya karanta ayoyi biyu a littafin Allah in ya je masallacin. Look at it, only 2 verses, aya kwaya biyu. Khairul lahu min naqatayn, ka zo masallaci ka zauna ka koyi aya biyu ko ka karanta aya biyu, ya fi alkhairi a wurin Allah da ka je bayan gari a baka raƙuma guda biyu ka dawo da su, kuma ƙosassun raƙuma. Aw 3 khairul lahu min 3, ayoyi 3 sun fi raƙuma ƙosassu guda 3. Wa 4 khairul lahu min 4, ayoyi 4 alkhairinsu ya fi ƙosassun raƙuma guda 4. Wa min a'dadihinna min al-ibl, kuma sai ka ci gaba da wannan adadi na raƙuma. Aya 10 ta fi raƙuma 10, aya 100 ta fi raƙuma 100, wato ka ci gaba da bin adadin. Bi ma'ana kowace aya ɗaya da ka je ka zauna aka karanta maka ko ka karanta ka fahimta, rabanka a wurin Allah duniya da lahira ya fi a baka ƙoshashen raƙumi ko raƙuma. Ashe ladan mai girma ne. To amma mu damuwarmu shine mun fi yaudaruwa da duniya akan lahira. Yanzu inda raƙuman aka zo aka ɗaure a wajen Annur a nan, ba ma ƙosassu ba ramammu, aka ce za a bayar, da wannan anguwar gaba ɗaya ta wuce Allah ta yi kaɗan. Duk daga irin su Yanya
irin su suleja, su kuje, duk za a zo a cika nan tare fa da yanzu a cikin nan akwai yan yanya din. Ko babu wanda yake daga yanya a nan mu gan shi. To ka gani akwai dan suleja ko babu? To ga wani akwai dan kuje ko babu? Yan kuje ku ga abin da ku haka ne. So abin da nake nufi kaga mun samu yan duk waɗannan anguwannin sun fito daga bayan gari sun shigo garin don su koyi addini. To in adadin su 10 ne ko 20 ko 30 daga nan inda an ɗaura raƙuman to sai kai mutum kuma 300 sun shigo. Saboda me muna da fifita yanzu akan gaba, muna fifita duniya akan lahira. Ita ce matsalar mu yanzu muke so mu gani. To amma mai imani kuma kullun yana fifita lahira sare akan duniya. Wannan abin da ake faɗa na ayoyin shi lahira ne, raƙuman kuma duniya ne. To shi mai imani yakan fifita lahira akan duniya. Kuma idan duniya da lahira sun haɗu babu abin da ya kai wannan alheri. Ga duniya ga lahira, amma suka yi clashing sai ka bar duniya ka ɗauki lahira. Idan ba za su haɗu ba lahira ake fifitawa. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wannan hadithi iya cikin sahih Muslim, hadithi ne na 803. Bismillah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam man qa'ada maq'adan lam yadhkur Allah fihi kanat alayhi min Allah tiratun wa man qada'a maqji'an lam yadhkur Allah fihi kanat alayhi min Allah tiratun. وقال صلى الله عليه وسلم ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم ترة فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. نعم dan karanta da dan gaggawa saboda mu kammala babin. Sai hadisi na bakwai, wannan shine na bakwai, man qa'ada maq'adan, duk wanda ya zauna a wajen zama lam yadhkurillaha fihi, bai ambaci Allah a wannan zaman ba, kanat alaihi minallahi tira, to lalle daga wurin Allah akwai asara tare da shi. Shine khasara. Khasara kalma ce da take dukan kirjin balarabe, amma mu a wajen bahaushe in ka ce asara sai ya dauka wai indomi aka dafa mar ya zube. Saboda bahaushe kalmar asara ba da take girgiza shi ba. Mu abun da ke girgiza shi ka ce bahaushe ka shiga uku. Duk wanda ya zauna a majalisi bai ambaci Allah ba to ya shiga uku. To a wajen bahaushe hankali ya tashi, sai ka ce ya shiga uku, to shine asara da Hausa. Wani ai ka shiga uku. Wallahi duk wanda ka tara a daren nan kana kallon sa fiskar ka ta daure ka ce wallahi ka shiga uku, in ba a yi sa'a ba zai kamu da hawan jini take. Amma ka iya zuwa ya kace wanda kai asara sai dauka tuwansa ya zube ne, ba tuwo bane. To shi yasa a asalin asara a wajen ba sai ka ce wani ka shiga uku. To man qa'ada maq'adan, wanda ya zauna a waje lam yadhkurillaha fihi, bai ambaci Allah ba, kanat alaihi minallahi tira, to lalle ku a wurin Allah ya shiga uku. Kun fahimci wannan da kyau? Ya shiga uku. Wa man ittaja'a madji'an, wanda ya je kwanta a makwanci lam yadhkurillaha fihi, bai kuma ambaci Allah a wajen kwanciya ba, kanat alaihi minallahi tira, to shi ma fa tabbas a wurin Allah ta'ala ya shiga uku. Shi ma ya shiga uku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadithi shi ma yana cikin sahihul jami, hadithi na 342. Hadithi na 8, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fi, mutane ba za su zauna a wajen zama ba da ba su ambaci Allah a wurin ba, walam yusallu ala nabiyihim, sannan ba su yi wa annabinsu salati ba, illa kanat alaihim tira, face daga a wurin Allah sun shiga uku. Fa in sha'a azabahum, idan Allah ya so zai azabtar da su, wa in sha'a idan ya so kuma ghafara lahum, Allah ta'ala mai gafara ne, yana iya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana mu da su. Wannan hadithi ya cikin Tirmizi, hadithi na 3,380. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam ma min qawmin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu an mithli
جيفة حمار وكان لهم حسرة. na'am ma min qaumin babu wasu mutane yaqumuna da suke tashi min majalisin daga wurin zama la yadhkuruna Allah fihi a lokacin da suka zauna ba su ambaci Allah ba suka zauna din illa qamu an mithli jifati himarin face sun tashi tare da kaman warin mushen jaki. Shi yasa dukkan wurin da aka zauna, mitin ɗin kasuwanci ne, mitin ɗin makaranta ne, mitin ɗin ko menene, a yi mitin ɗin da tsarinsa akan bin Allah. In an zauna a wurin a ambaci Allah inda ya dace a ambata, in za a tashi a kuma tashi akan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana lahum hasra, kuma su ma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala sun shiga uku. A wurin Allah sun shiga uku. Wannan hadisi ne na Abu Dawud, hadisi na 4855, hadisi ne ingantacce. Waɗannan dukkan hadisai suna bayyana mana a ko'ina muka zauna mu ambaci Allah, ko da surutu ake kai ta astaghfirullah subhanallah walhamdulillah. In mun je bacci mu yi ambaton Allah gabanin mu yi bacci, in mun farka mu ambaci Allah. Dukkan wurin da ya tabbata akwai ambaton Allah da ya zo a shari'a, to mu tabbatar in mun samu kanmu a wannan halin muna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan darasi na satin da ya gabata da yau duka mukaddima ne gabatarwa ne akan falala na zikiri a wani wuri, kuma wajibcin ambaton Allah. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu tashi akan azkar da ake yi lokacin farkawa daga bacci, so in sai kowa ya je gida ya kwanta, in an taso next week insha Allah ta'ala sai mu tashi akan farkawa akan me, akan bacci. Amma ba na ce a je a yi ta baccin sati guda ba, kawai na kaddara ne, na san dai daga nan zuwa sati mai zuwa za a yi baccin ko, to insha Allah sai a farko a bacci sai mu tashi akan baccin. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم. آمين يا رب.